Lafia? Lafia, Kino. You have checked out that over, but I made that over. How long? Me? I'm like, here. Ni na kaki mujinani, a gidan mujina nake. Waye mujin naki? Waye mujin nawa? Hey, mai gida? Eh? Ka fito ka ga wata sabuwa yau. Waye ke magana? Wai wani ne, wai waye mujina. Shi waye wannan? Lafiya ba Allah kake magana da matar wani? Dan matsa daga. Saboda zuciya ba ta da shi. Lafiya? Amma ka san yanda muke da ita ko? Ni ka gane ban gane al'amari irin wannan ba. Ya nake ka san ne magana da matan ban gane yadda kuke ka san ne yanda muke da ita. Ka sani dai. Eh amma ka sake ta. Na sake ta. A to ai saboda haka tunda ka sake ta. Kai daidai. Ah ya haramtan aure ta. Kai daidai. Ta Allah ka ba a hankali. Aha. Eh ka ba a hankali. Yawa. Wannan mata na ne. Shikenan. Yawa saboda haka ka bi a hankali shikenan. Eh da kai da ita abin da kuka kun yi daidai. Hakuri da gaske. Tunda bai haramta ba. Ko kana da wani abin da zaka yi? Eh. Me ko zai yi? Shiga don Allah ke fito ne. Garin jabar daki ne. Eh maza ki fito ne din ma shikenan a dan tuka.